Ahibbatu fillah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Hakika yawan lada yana yin daidai da girman bala'i, jarabawa. Don haka idan kana ganin cewa rayuwarka ta fi ta wasu wuya, sani ladanka ba irin nasu ba ne. Mun kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya ƙaddara yawan ladan da kowanne bawansa zai samu. Don haka adadin yawan lada yana yin daidai da girman bala'i. Idan Allah yana son mutane, sai ya jarrabe su da bala'i, baya ba su arziki, sai dai ya sanya musu bala'i, jarabawa. Duk wanda ya wadatu da hukuncin Allah azza wa jalla, to ya sami yardarsa, Allah zai yarda da shi. Kuma duk wanda bai wadatu ba, bai gamsu ba, wanda ya ƙi karɓar wannan hukuncin, to akwai fushin Allah subhanahu wa ta'ala a tare da shi. Wasu malaman sun samu saɓani kan cewa wajibi ne a wadatu da hukuncin Allah, amma yawancin malamai sun tafi akan cewa wadatuwa da al'amarin Allah ya fi matsayi akan yin haƙuri. Haƙuri shi ne kamewa daga aikata abubuwa da furta kalaman da za su haifar da fushin Allah. Wadatar zuci shi ne ka ji a cikin zuciyarka cewa ka yarda da hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka, a lokacin da mutum ya yi imani cewa a bayan kowace musiba akwai hikima a tare da ita, to zuciyarsa za ta wadatu. Balle duk wata musiba da ta same shi, Rabbul Alamin ne ya tsara, Ubangijin talikai. Ka san idan mutum zai je wajen likita, dole ya zaɓi wanda ya fi dacewa, wanda ya fi ƙwarewa. Idan ya zo wurin likitan, kuma ya umarce shi da ya yi wasu abubuwa, ga maganin akwai ɗaci, ga maganin ba shi da daɗi, kuma ya ce min na yi wasu abubuwa, amma duk da haka zai yi su. Idan aka ce masa ya yi chemotherapy saboda ciwon kansa, zai yi hakan. Idan aka ce ya nemi magani a Singapore, zai je. Me yasa? Domin ya aminta da likitansa. Insha Allahu ai likitana ya san aiki. To shi kuma Allah fa, Rabbul Alamin, wanda ba zai yanke hukunci ba, face shi masani ne a kansu.